na bina zai wandiya ɗan lukuta ke ce kike kina nike son ki ni dai buri na in aure ki ɗan lukuta bulbul ai sai da dambu ɗan lukuta ke ce kike kina nike son ki ni dai buri na in aure ki ɗan lukuta bulbul ai sai da loma na zauna fada ina zaune sai kin kauce sai na ji dum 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 tafiyar ki kamar ana yaki ko da na dan waiga na kalle ki kin ban sha'awa wayyo soyayya tamkar kuran ya kama ni shine na taso na biyo ki I love you baby kin cika ki bulbul in kin so ni na more ɗan lukuta baby wayyo na yau da can so kun san siririya ni dai ke ce nika so baby ɗan lukuta ɗan lukuta ke ce kike kina nike son ki ni dai buri na in aure ki ɗan lukuta bulbul ba ka sanai dai no ni kin dame ni siririya ba na son ki fuska ba na ma yaya za a yi ni in so ki kuma in iska ya zo wallai na san zai kwashe ki amma ko ita wannan ko iskan ya zo zai bar ta ɗan lukuta ta wuce ina so ta zamo matata fuskar ta akwai nama jikinta kamar da ya gangata siririya je ki ban san ki je ki dan Allah ta kwace su bai taksi ne mata dole mai ɗan lukuta ke ce kike kina nike son ki ni dai buri na in aure ki ɗan lukuta wayyo din dai ne gaba wayyo wayyo soyayya ta dame ne wannan na so na wannan ita ce ke raina ɗan lukuta ta wuce siririya ni ba na san ki ni ke ce nika so ƴan bulbul yi mini kallon so wallahi ni ko harare na kika yi shi nike kamar kin ce I love you ina aure ki idan za a kai min ki san ban san matana domin kin cika bulbulbul Santa